duniya ya zani zauna ina da masu gane da na kama nan mura sai suka ce Addis Ababa mu da sauka sai na zauna sai na zauna sai na zauna Madina sai kama muka ware sai aka nuna wani jirgi ciki za mu koma da sauri sauri na jere na hankuri na samu nan ma awa uku da jirgin yana ta sauka ya sauka muka to an mazo iyaka muka tsaya muka yi kankara a gaba a farka mutar mu ba wuya mai mota yana kirana daga nan na gane na zo garin ma'aiki na sa akwati mota ni ko ina ta doki mota ta kai mu dodar bashin kwana madoki muna zuwa masaukin su da zo su garbuga malai shiga masaukin wanka da fara nema dai shi nan da nan wata shadda ina gaya ma na sa na ɗauki hula na shirya haka dama na fesa wani turare sai kukuwar iyaye mama ina zuwa na kasa gaba nan gade gurin ne abinda duk ake ta faɗa na tabbata haka ne na dakata aka yi sallah sai na kasa kullu sanar tuwon ta zuwa ban tabbaci bayani na harki cincirin dokowa gure kai ni ma na da ni za a yi yau ina matasa na shiga har zuwa rauda yanzu na ci gasa na je ni dauda annabi na daga hannuwa na ce rasulu na gode ga dukkan biraina na jinjina na ɗauko salama a baituka na ce salamun alaika na gon ubangiji na ce salamun alaika na gon ubangiji na ce salamun alaika na gon ubangiji na ina ta yi a shefa da mata gano zuwa na kawai na kama lamboki a yamu dogara a shefa da na rauna gargaja madina na gama gai da su sai na wuce madina sauri babu zuwa a wasu za su je gwada annabu babu fadin annabi abubuwan da na falalar da kai muni in ma zakar da wanda ya tabukar rashin sani in sun sani buwa ni kai mu na afuwa tsira ga wanda domin shi ka zaɓi adamu wannan da shi ya kone sharrin su zalimu Allah da ɗau salatin adadin karahimu madadin salatin kan hikima ta ta hawa ya'yan batula mai sauki ba na tambura kai a ba mu tambura don mun yabe su ne wasu ka fara hantara to an yabe su din sauri ba tushiya wai kai ta sun rike in ba magabi ba ne bai na idan yake
mun bukuta da za su je amma babu zahara neman tsohon kare dole abin ya gagu yin haka sai idan da canza wa ilahun kaddara ba ku ba kai kare kare ya sa barayi su da kunna tiniya an kwantare wa tabbas an kama gaibiya ka ta malami a yau kuma ya kama mafiya ga mai zuwa fataskum ya doshi mutuwa kai zuwa sama a garin ku ta su rai masa lalle mu an kuma an samu makirai sun cutar da al'umma sun dau guba suna ba ku allura yan uwa allura yan uwa allura yan uwa azhara dukan ayyukan halara da ke ake daga duk cikin halitta Allah take yake shaukin Muhammad Rasulullah ake duk bai san yayi wa Allah abu ke yake yi wa kai naga auren kishi ya daura ya faɗa wa annabi a dashin babu da annabi zan zara da zubi da an so ki zara an so Allah da annabi don haka mun rige ki komai ma ke muke yi wa ya faɗi ma ya Ali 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 ya faɗi ma ga Ali ya faɗi ma ya Ali daga faɗi ma sai Ali ya faɗi ma ya Ali ya faɗi ma ga Ali ya faɗi ma ya Ali Allah ya sai Ali ya faɗi ma ya Ali ya faɗi ma ga Ali ya faɗi ma ya Ali ya Allah muna san Ali ya faɗi ma ya Ali ya faɗi ma sai Ali ya faɗi ma ya Ali ya faɗi ma ga Ali ya faɗi ma ya Ali ya faɗi ma ya Ali ya faɗi ma ya Ali ya faɗi ma ga Ali ya faɗi ma ya Ali ya faɗi ma sai Ali ya faɗi ma ya Ali ya faɗi ma sai ya faɗi ma ya Ali ya faɗi ma sai ya faɗi ma ya Ali ya Allah muna san Ali ya faɗi ma ya Ali mun zaɓi maula Ali ya faɗi ma ya Ali wallahi mu sai Ali ya faɗi ma ya Ali da yi sunan Ali ya faɗi ma ya Ali zikiri mu ce ya Ali ya faɗi ma ya Ali da faɗi ma sai Ali wallahi mu sai Ali ya faɗi ma ya Ali wallahi mu sai Ali ya faɗi ma ya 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 ya faɗi ma ya Ali daga faɗi ma sai ya faɗi ma ya Ali Allah muna san ya faɗi ma ya Ali ya faɗi ma ya Ali ya faɗi ma ya Ali ana fadar su zatin Allah yake kai tutar su ta kana yau ita ce take falfali duk wanda bai ji daɗi ba ba za shi aljanna ba ko da da baban sa ce ko da da baban sa ce nabiyul huda badan kudanan wadazar arsa basu yadu da babu ku ya Ali da babu mola Ali da shugaba za a bar wata ce da mu amma da nan ilahu abu yake ba sai kuma sai ta hanyar badar na jibir mushin shugaba hakan akai bar da maki take zuciya ko ta ha Ali kai ne kalka an shawo an jure yan maza sun kasa su kai da babu ku batula da barba dai dai gaba ku dai da zartuna ya zara kuma ya Ali su kadai ne maza ku tsaya masa hankali ina so a gane komai sai su maula Ali gaba da ma shi ya sa muka ce ku ce ya Ali a ce ya Ali a ce ya Ali a ce ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali
ku gara na daga mu da kutun da mu na ku ne ku ba mu san ku ba don mun kai ku mana haka ba kai da sunan Ali zan fara waje Maulaya Ali ya Ali ka gada yin salati ga Ali a sa Ali irin jinin sa Allahu Ali a samun Ali da ƴarsa Zainab babin yau mal gadir ranar gadir ranar maki ya nuna ne a daidai gadir ranar maki ya nuna ne a gurin gadir ranar maki ya nuna ne a yankin gadir ranar maki ya nuna ne nan gun gadir ranar maki ya nuna ne yau mal gadir ranar maki ya nuna ne idan zai yi waka ban sako da ke bada dari na Zainaba ina son ki ne a san ki kar ayi mun uzuri salamun alaiki imamu ya ne cikin ali yawa ki atu gadiru kun zan faɗa kai mutane ku gane yanzu kan bage ya waye yau al'umma sun farga sun gane alaye kadi ne ana ta gadiru kun an fahimci ali an fahimci ali a sha takwas gazar hajji akai abin al'ajabi na ya hadinsa ya kamo da duk wanda wai suna gaba suna a baya sai al'arabi ya ce a dakata a dakata aiki ya ce a gida mutanen kai a ta su dawo ya za a tafi gida ba da raba su ba da bayan a jira su kai kawo tsawon kwanaki uku sai ta jirwara ya yi a nan gare ta da kowanne na yana zaune akalla da kai a samu 120 suna tattara sai mu aiki ya ce wani yau da daga ina kuke mabiya ina kuke mabiya wai ina suke mabiya kuma ina suke mabiya kama hanyar imam ya ce ina kuke mabiya da suka yi